يا من أجبت دعاء نوح فانتصر. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shirin namu mai suna addu'a makamin mumini. Shirin da muke ɗauke da addu'o'i iri daban-daban, kamar koyaushe yau ma muna ɗauke da wata addu'a wadda ta zo a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An karɓo daga Usman bin Affan, khalifa na uku, ya ce, Sami'tu Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, naji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Man qala sabaha kulli yawmin, a kowace safiya idan mutum ya ce, wa masa a kulli lailatin, da kuma kowace yamma, bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan mutum ya faɗa uku da safe uku da yamma, to lam yadurru shay'un, ba abin da zai cuce shi. A wata riwaya ta Abu Dawud, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yake cewa, lam tasibhu faj'atu bala'in, bala'i mai zuwa kwatsam ko ba zata ba zai taba samun sa ba. Allah ya ba mu ikon kiyayewa, amin.